wani ba da Allah babu wani sauran abinci nan wurin a wannan wallahi yin wani gidi wallahi yau gidan shiru ne to ai kenan akwai kwaki waje na in za a samu dan gulu ko suga a wurin ka ni ina da kwaki a wuri na na aiki oke ba da mu a bige ta kawai assalamu alaikum wurin uba biya ta ga biya uban waye wai ai an tara fa wallahi wurin uba ai to yanzu wannan bakon da ya go daga ina ma yake ka gani nan ba da katifa da komi da komi alamun gurin kwana yake ne ba wannan muna ta kan ma me zabi da kana ga yin mutuge mata yayin mu ga me garin kwakin da nake nema ma wai kai ne ni ne ina da ni irin wannan rayuwa mallam wallahi bako ne ni masauki ne nake nema amma da alamu na samu sannin ku barkan ku dai a lallai gidan na ubanka ne zaka ce ka samu masauki abincin ma bana ci kalkare na mutane wa mana ba nawa bane amma kai na ubanka ne gidan nan ubanka ne